إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسن بسنته إلى يوم البعث والنشور. آمين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu dama ta zaunawa a cikin wannan masallaci mai tarin albarka domin ci gaba da tafsirin alkur'ani mai girma. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya mamu jagoranci akan abin da za mu karantawa, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Amin. Wanda yau muna Alhamis 21 ga watan 8 zuwa 22, akwai lissafin 22. Kuma lissafin 22 na yana da ƙarfi kwarai, da yana sha'anin kalandare, kuma su masu kalandara akwai rigilan da suke son su yi, yasa wasu suka rage kwana ɗaya, inda jambe february ne ina 28, yanan wajen lissafin ramadan ne ke son, tunda an san dole dai ba a cika shi, kuma ga ka'ida shi wannan watan 30 yake, yanan duk masu lissafin shi 22 yau, to lissafin cikar 30 ne, kuma wanda suka rage mai ɗaya nan da kuma can kenan ɗaya ya rage, to kenan wajen lissafin ramadan sai a tashi daidai. To muna fatan dai Allah ta'ala ya dace da mu, abinda muke wata Allah ya sa ramadan din ya zama an gane shi, tunda yanayi ne wanda ake ciki ana sa tsammani, wanda Allah ta'ala ya kaddara a gane shi da kan mutane za su zai haɗu, kuma ana sa ran insha Allah majority sai za a gane shi, tunda lissafin ana lissafin 30, to ba duk da yake ba wanda suke lissafin su sun kai 30, su kuma 30 ba ɗaya ne gare su. To haka ana sa ran a gane zuwa juma'a ne lissafin, kenan zuwa sabidi duka da ramadan din da jambe february mars ɗaya ga wata ke sa ran za su gabar. Allah ya dace da mu. Wanda muna 20 daidai ga watan biyu na shekara ta 2025 miladi haihuwa annabi Isa alaihi salam, wanda a yau insha Allah za mu tashi ne a farkon wannan sura mai albarka, suratul Taha, wanda wannan sura makiyya ce, mai ma'ana tana daga cikin surorin da aka sabkar da su a Makka, illa bayan wasu ayoyi biyu zuwa uku wanda wasu malamai suke ganin ayoyi ne na Madina. Wanda ita wannan sura ita ma ta sabka ne bayan suratu Maryam, yadda suke cikin tartibul Qur'an, wajen tartibul nuzul ma haka suka ga bayan suratu Maryam ta sabka aka sabko da ita, wanda tana da ayoyi 135 lissawa da 136, kuma iya gwargwadon yadda malar ƙura din suke da wani dan sabani wajen kilga ayoyi, ko inda wani zai kilga aya ce wani ya kilga shi zaman wakafi ne. Wanda ita wannan sura an sabkar da ita ne don ba da haƙuri ga annabi sallallahu alaihi wasallam, khususan ma akan abinda su kafirai suke dangana shi da shi, na cewa an sabkar mai da alkur'ani kawai don a wahalar da shi, kawai wahala ce, yana wahala. To Allah ta'ala ya sauko da wayannan ayoyi
da nuna alqur'ani rahama ne ga Allah tabaraka wa ta'ala ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma al'ummar shi bal rahama ne ma ga duniya baki daya. Shin alqur'ani ba rahama bane sayin Allah ne da dukkan Allah da rahama ce. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya mu jagoranci ga abin da za mu karanta. Allah ya sa mu albarka a ciki. Amin. Sai Allah ta'ala ya ce bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim fa ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم